danna subscribe kana kula tsakararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Jama'a assalamu alaikum, ci gaban karatun littafin Hafsatu Manga inki ya yarinyar kauye na marubuciya Khadija Kande, kashi na 30. Ka daina tabani mana, ga abincinki, faɗa min me yake ji yanzu, ina ruwanka ba zan ci ba. Hannayen Sabi ya sa ya rubuta da dukkanin karfinsa sai ga ta faɗo saman jikinsa, sai ya matse kanta, ɗayan hannun kuma cikin hannunsa yana murzawa, "Why are you so stubborn?" "Na san na yi kuskure, amma ai sai ki haƙuri kuma ya wuce ko?" "Kai a gare ka ya wuce, ni haƙuri na bai wuce ba, kuma ba zan taɓa manta da wannan ranar ba." Ta faɗa cikin kuka tana ƙoƙarin janye jikinta daga gare shi, a maimakon ya sake ta sai ya juyo da ita ya zama bayanta ne ke gogar ƙirjinsa a yanzu, sai ya kai bakinsa sai tunkunninta ya raɗa mata. "Ban ci aiki manta da wannan ranar ba, you know it is special, ni ma ba zan manta da ita ba." "Special dai da miji mai da ya raifin ɗin matarsa ba, bakinki ba zai dai mutu ba ko, ba kuma zai daina faɗar irin wannan maganganun ba." Ya tsanshi ya saka cikin bakinta ya riƙa wasa da harshenta yana soka mata shi har can ƙasan harshenta. Cizo ta gatsa masa, ba shiri ya sake ta ya zara hannunsa yana yarfewa. Ita kuma ta sauka saman gadon da zimmar bar masa ɗakin, sai ya yi saurin fusgota ta faɗo kansa. Ya rungume ta da dukkanin ƙarfinsa, tana jin yadda zuciyarsa take mugun bugawa a swell a sai yadda yake jin yadda ita mata take bugawan. Ɗayan hannunsa ya kai ya ciro wayarsa daga aljihu, ya kira Aunty Ummi sai ya saka handsfree. "Aunty Ummi za ta yi magana da ke." Sakinta ya miƙa mata wayar, sai ta ƙi karɓa har Aunty Ummi ta yi fikin. "Aunty faɗi tana jinki." "Farhat, na'am," ta amsa tana share hawaye. "Kina lafiya?" Sai da ta kalla zan sanin ta amsa, "Lafiya ta kalau." "Kin tabbata?" "Idan akwai wani abin ki faɗa min." "Ba komai, amma Aunty kin san na ce miki ina son waya ko?" "Ban manta ba, zan zai baki kamin ku tafi." "Aunty, ina za mu je?" "Raga shi zaki da magaram ya ɗauko ta yarinya, na san ai zaki bi shi ko?" Ta yi shiru na wani lokaci, ba damar ta ce ba za ta ba, tunda Aunty Ummi ce ta yi maganan, sai dai kuma ba ta jin zuwan tunda hidimarsa ce ba ta ba. "Yaushe, shi zai faɗa miki lokacin, kin yarda?" "Eh, amma sai an fara bani wayar." "Ba matsala, zai baki." "To na amince, Allah ya miki albarka." Wani wata Aunty Ummi ba ta ƙara faɗa ba, ta kashe wayar. "Me zaki da waya?" Ta share shi tana tsaye a gurin har ya buɗe ledar ya fiddo da kayan abincin da ke ciki. "Ba tambayarki nake ba, wace yarinya ce za ka je ɗaukowa?" Ya ɗago kai ya kalle ta, ba a maida min da tambaya da tambaya. Ta ɗauke idanta daga kallonsa da yake mata, ta juya ta nufi banɗaki, sai a yanzu ya lura da tafiyar da take yi. "Kina jin ciwo ne har yanzu?" Dabta za ta shiga bedroom ɗin ya furta mata haka, sai ta juyo ta daka masa tsawa, "Ban sani ba." Taso waye da sauri ya doso inda take, fuskarsa a haɗe. Wani ranar apart ɗin da ta wuni, duk yanda ta so ta kai ta asibiti sai ta ƙi, ta ci kuka sosai kamar babu gobe. Ta yi tunanin zan zai tausaya mata ne, ga mamakinta sai ya tsallake ya tafi rasa. Ga shi har dare ya yi bai sake leƙowa ba, bari ya ci a jikinta. Duk irin tambayar da Dada Yalwa ta yi mata, a kan ta faɗa mata abin da suka tattauna da zan lokacin da ta bar su a ɗakin, sai Hamida ta ce babu komai. Daga ƙarshe ta taso ta baro mata ɗakinta da ɗakinta. Bakin gado ta zauna tana kallon ƙofar banɗakin, wato duk irin halin da kalaman da ne masa bai sadu da ba ko, barazana ta ba za ta taɓa yin aiki ba idan har ban yi da gasken nan ba. A fili ta yi maganar, sai kuma wata zuciyar ta jefa mata wata tambayar. "Anya, biki gaggawa ba kuwa?" "Ai, ya kamata ki bashi lokaci." "Ɗazun fa haka ya haka, ai sai ki ɗan bashi lokaci kiga idan bai yi komai ba tukunna." "Kai, zan nefa, abu ne bai cika ɗaukansa serious ba. Yanzu na san zuwa zai yi faɗa wa Ummi, wataƙila ma su ɗauki matakin da zai wargatsa min na shirin." Ta furta, sai kuma ta tashi tsaye ta nufi ƙarshen gadonta tana ta magana da kanta. Zai iya zuwa ya dawo da yarinyar nan fa, amma ko da ya dawo da ita, ai ba zai ga mutumin ba. Balle su tona min asiri. Ni ma ba zan yi sakacin da asirina zai tona ba, amma na san matuƙar ya ɗauko yarinyar asirina zai iya tonuwa domin za ta iya nuna ni, amma ba lallai ne kowa ya yarda ba. Idan kuma zan yi wasa to wallahi sai na tona asirinsa a cikin masarautar nan. Ta juya, bai kamata na ɗora wa Aibi da sata a yanzu ba, duk da ta tona min asiri akwai aikin da ya kamata ta min. Yarda ce kawai ba zan sake yi da ita ba, idan ta san wata ai ba ta san wata ba.
ta nufi inda wayarta take ta dauka Miss Costa tare ciki har da na Fauziya da kuma na wata bakon rumba. Contact ɗinta ta shiga ta nemo wata number ɗin Niger da aka rubuta Fulani mai +227 ta danna mata kira. Ta yi mamaki da wayar bata shiga ba har yanzu, rabon da ta yi waya da su tun lokacin da suka faɗa mata cewa sun sayar da Hafsatu Manga a masarautar da Magaram. Komawa ta yi ga namban Fauziya ta kira buku ɗaya ta ɗaga, kawata ga hotunan a wanko. Na yi ta kiran ki wayar baki ɗaga ba. Bana kusa ina ɗakin dada ne. A nan ta kwashe labarin abin da ya faru ta faɗa wa ƙawar tata. Kin san Hamida abin da na fi tunani? Ina ganin wannan bakar yayi ta shiga tsakanin ku ne saboda ba ta son ki. Ina ganin ta masa asiri ne ta dauki hankalinsa daga gare shi. Daga gare ki shi yasa komai kika masa baya taba son ki. Ina tunanin hakan amma kuma ni me yasa idan ne masa asirin baya kama shi. Watakila har yanzu ba mu dace da wanda zai kama shi din bane amma kin fada masa ikram da ni mun ganshi. Ina fada masa amma kamar bai damu ba. An jima zan zo. Zan kawo miki hotunan ki nuna masa dan ya san da gaske miki. Hakan za a yi, amma yanzu ina son ki fara tuntuɓar matar nan da ta haɗa ki da su, ko Allah zai sa a samu layinsu ko kuma wani layin da suke amfani da shi. Wallahi ko jiya na yi waya da ita ta ce min ita ma ba ta samun layinsu a yanzu, amma ki kwantar da hankalinki babu yanda zai same su domin su tuni suka bar garan. Ko da ya je sai dai ya tarar da yarinyar, kuma kin ga ita ma ba ta san inda za ta samu su ba, don haka babu wata hujja ta tona miki asiri. Amma yarinya idan ta ganna za ta iya shaida na ai. Ko ta shaida ki zan ne kawai za ta fadawa, shi kuma ya san komai. Me kuma san inda zai sami iyayen ba. Abu na biyu kuma bana jin zai kawo ta cikin fadar nan. Ba ma lalle ne je dauko ta ba tunda bai san ta wace siga za ta shigo masarautar ku ba. Haka ne, ina jiran hotunan zan gwada abin da zan iya. Daga haka aka kashe wayar. Ta tashi ta nufi bandaki. Bangaren Zain, mai martaba ya juyo kalle shi yana karantar abin da ke shimfiɗa a fuskarsa. Me za ka je yi a da Magaram? Lokacin da ina neman Farhat, na yi mata alƙawarin idan na aure ta zan ɗauke ta mu je garin saboda wani ƙanin mahaifinta da ke can. Duk shekaran jiya take min maganar, ni kuma ba na son tafiya sai da amincewarka. Mai martaba ya yi murmushi, ka kyauta, na san kai kana da matsayin da za ka iya tafiya duk da ƙasar da kake so. Ba tare da ka tambaye ni ba, amma hakan da kake yana ƙara min son ka, kuma ina jin na yi dacen ɗa. Duk da kasancewarka kai kaɗai Allah ya bani namiji, bai sa ka lalace kamar sauran wasu ‘ya’yan ba. Allah ya maka albarka. Amin mai martaba, na gode sosai. Ina jin ba zan wuce kwana biyu ba, shi ne nake roƙon idan da hali mai martaba ya min alfarma kiran sarkin da Magaram ya sanar masa da zuwa na. Ina ganin kamar ya fi kyau da kuma kyautatawa na sauka a masarautar. Ba dole ne ba, sai masarautar ta san da zuwan ka ko saukar ka. Za ka iya shiga ka fito ba tare da sarki ya sani ba. Na san da wannan, amma ina ganin kamar zan fi jin daɗi idan na sauka a masarautar. Ko ba komai, matata za ta samu kyakkyawar kulawa kafin mu dawo. Mu da ba ma san a san da auren ka akan me za ka sauka a masarautar kuma tare da matarka. Zan yi shiru na wani ɗan lokaci kafin ya ce, mai martaba ina son matata. Matata ba gurguwa bace ba, kuma ba masoka bace. Tana da kyau, duk wanda ya kalle ta zai yaba da kyanta. Kun yi mata suturar da za ta iya shiga ko ina ta nuna kanta. Wayayya ce kuma ‘yar burko, talaucin gidansu ne kawai matsalar. Kuna tsoron a ce ɗanku ya auro ‘yar talakawa, bayan kuma talauci da arziki duka ɗaya ne a gurin Allah. Me ye laifi na don na nuna a duniya matata? Ya fi kyautatuwa a ji kunya kafin aure, ba bayan an yi ba. A gafarce ni idan maganganuna sun yi tsauri. Yanayin yadda yake maganar ne karantar da mai martaba cewar Zain bai ji daɗin yadda suke masa akan matarsa ba. Abin da baka gane ba, masarautar rishin masarauta ce mai kima da kurjini. Masarauta ce da babu irinta a faɗin ƙasar nan. Auren zumunci kuma ‘ya’yan Fulani ko ‘ya’yan sarakuna abu ne da aka san masarautar nan da shi tun kaka da kakanni. Kwatsam kuma sai a ji ka yi watsi da wannan al’adunka a auro wata bare can daban da ba ‘yar sarauta ba, kuma ba tsatsanmu ba. Irin waɗannan abubuwan sun fi tasiri a zamanin baya mai martaba. Ban taɓa faɗa wa kowa ba, amma na san labarin auren nan ba iya familin mu kawai ya tsaya ba. Idan aka ɓoye lamarin, ‘ya’yan da zan haifa da ita suka taso ba za a yi musu wani kallon ba. Ni kuma ba zan so a kira su da wani sunan ba. Idan har aka aibanta Farhat, ina jin kamar ni aka yi ma. Idan kuma aka yi min, kai aka taɓa da kuma masarautar nan.
Na kuma san mai martaba ba zai jure ana kiran jikokin sa da wani suna ko kuma a yi musu wani kallo wanda bai kamata ba. Lallai sarakuwar mu ta samu zo karbuwa zuciyar Rima. Yau shi da kansa yake mata kamfen. Zan yayi murmushi da ya bayyana fararen hakorin sa, yana mai jin nauyin maganar da mai martaba yayi duk da murmushin da ke kan fuskar sa. To a da lafiya. Masarautar shin za ta sanar da zuwan Yarima da gimbiyar sa a wurin sarki da magaram. Zan ya dago masa hannu cike da jin dadi. Godiya nake mai martaba, Allah ya kara maka lafiya. Cike da farin ciki ya bar Fat din mai martaba ya nufo Fat din sa, ba dan komai ya zabi sauka masarautar ba, sai dan ya samu damar yin binciken hankalin sa kwance, koda wani abin ya biyo baya ba zai bashi matsala ba, tunda mai martaba ya san da zuwan sa masarautar. Bai shiga Fat din sa ba, sai da ya bude motar sa ya dauko kwalin waya sannan ya rufe ya shiga falon. Yanda ya bar falon haka ya same shi, inda ya ci abinci da ruwan da ya sha ba dauke ba. Dama tun jiya bata sako ba daga ɗakin ta saboda kawai ya matsar mata baki sakamakon tsawar da ta masa. Abinci ma sai da ya hau da safe ya kai mata, haka ma da rana. Bayan sallan isha ne ya nufi Fat din mai martaba don yi masa maganar. Saman santa tebul ya ajiye kwalin wayar, ya ɗauke plate din ya kai kitchen sannan ya tsaya haɗa musu tea. Daga kwance ta ji motsin shigowarsa, a tunaninta ya wuce ɗakin sa, don haka ta tashi ta fito daga ɗakin don samu a kanta abin da za ta ci. Tana sakuwa don su taisa Hamida na turo kofar falon ta shigo, sai ta tsaye tana kallon Hamida kamar yadda ita ma ta yi tsaye jikin kofar tana yi ma Farhat wani mugun kallo. Ita kadai ta san ko na menene, sai kuma ta yi murmushi ta miƙa mata takarda da ke hannunta. Ga sako ki ajiye wa mijinki. Farhat ta yi kamar ba za ta ƙarasa inda take ba, sai dai ita ta ƙaraso, sai kuma ta zuciyar ta nata. Tana yin ƙurawa za ta taka, sai Zan ya fito daga kitchen din ɗauke da kop ɗin tea a hannunsa. Ganin Hamida riƙe da abu a hannunta tana miƙa wa Farhat, ya sa ya yi saurin ƙarasawa inda Farhat take, don ya fi kusa da ita. Ya sha gabanta ya miƙa mata kop ɗin tea. Karɓa ta yi amma ta ƙi zuwa, tana son ta yi masa tarjiya kamar yadda ta saba. Sai ya saka ɗaya hannunsa ya riƙo ƙugunta ya juya da ita tare da raɗa mata duk kika min tarjiya a gabanta, sai na murje ki yadda nake so, yadda kuma baki tunani, kuma try me and see. Sakinta ya juya ya nufi inda Hamida take tsaye, ya kai hannu zai karɓi takardar, ashe ka san hotuna ne. Sai kawai ta sake su a ƙasa suka watse, wata muguwar harara ya watsa mata, risina ki ɗauko su. Bamusu ta duka ta kwashe hotunan ta miƙa masa, sosai take son Farhat ta gani, sai dai inda take tsaye ba ta iya hango abin da ke cikin hotunan. Iyakar abin da ta fahimta kawai hotuna ne. Fisgar sai da ido ya mata magana, ta juya ta fice daga falon, sannan ya saka ɗaya hannunsa ya ɗauki takardar ya ɗora saman hotunan. Ya nufo inda ya ajiye wayar Farhat, ya ɗauka daga inda yake tsaye ya miƙa mata. Kin zuwa ce ta karɓa, ta tsaya daga gurin tana kallonsa. Fon. Aino, ka zo ka kawo min mana. Ya waro ido yana kallanta da kyau, sai kuma ya murmushi kaɗan. He can't believe Farhat ce take masa haka. Ya gane yanzu dai ba ta tsoronsa ko kaɗan, sai ma rashin kunya da take masa. Ƙarasawa ya kamar yadda ta buƙata, ya miƙa mata wayar, sai ta miƙa masa tease da ya bata ɗazin, sannan ta karɓi wayar ta nufi upstairs. Ba, na gode bare kuma godiya. Ko alamar jin daɗi ba ta nuna ba. Da kallo ya bi ta, sai da ta shiga cikin ɗakinta, sannan ya juyo ihunta. Da wani ɓangaren yana ɗaga mata ƙafa ne saboda faɗa mata da yi ba tare da yardarta ba. Wannan babin kam ya san ya saba mata, kuma ya yi abin da bai kamata ba, don haka dole ya bi ta a yadda take masa, ko don su zauna lafiya. A yanzu so yake ji da ɓangare ɗaya, ɓangaren Hamida da kuma na Hafsatu Manga. Abin da yake ganin idan ya samu Hafsatu Manga ta dawo hannunsa, ya tabbatar da lafiyarta, hankalinsa zai kwanta. Saman kujera ya zauna yana duba hotunan ɗaya bayan ɗaya. Shi ne a cikin hotunan, wani gurin yana tare da Hamida kwance saman gadonsa, wani gurin kuma tana kirjinsa. A ɗayan kuma babu kyan gani, sai dai kana ganinsa ka san baya cikin hayyacinsa. Kansa ya shafa yana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A takeo ya ji babu daɗi, a da ba shi da tabbacin ya aikata, amma yanzu yana da shi. Tunda ga shi a cikin hotunan, jinginawa ya yi ga cikin kujera ya lamshe idonsa, sai ga hawaye ya zubo masa. Bai taɓa jin tsanar Hamida ba a rayuwarsa kamar yau. Shi kansa a yau ji yake ya tsani kansa, ba don komai ba, sai don abin da ya aikata. Tun yana saurayinsa bai taɓa kusantar wata macen ba, da ba muharramarsa ba sai yanzu.
Shi kansa kyamar kansa yake a yau ya tabbatar da ya kusanci ɗaya daga cikin manyan zanuban da Allah baya so kuma ga ƴar uwansa. A gurin ya zaune har dare ya raba, sannan ya tashi ya shiga bathroom ya saka hotunan cikin wardrobe nasa. Ya shiga bathroom ya yi alwala. Har garin Allah ya waye, zaune yana zaune saman carpet yana istighfar da neman Allah ya yafe masa. Ji yake kamar shi ne kai kansa da kansa. Sai 8:30 na safe ya fito daga ɗakinsa. Yana sanye da shirt da white vest. Ya nufi ɗakin Farhat. Zaune ya same ta tana aikin taɓa wayarta kamar bata taɓa ganin ta ba. Tana ganin sa ta wani haɗerai. A bakin ƙofa ya tsaya yana mata magana. Ki shirya za mu je a ɗauki hotonki an jima. Saboda zai yi miki passport. Ina kwana? Ta faɗa kamar bata son magana. Lafiya ƙalau. Ta ɗan ɗau ta kalle shi jin ya amsa. Yana ƙoƙarin juyawa ya fice ta ce. Waya ta baka ta kuma ina son magana da mamana. Bai juye ba, bari kuma ya amsa mata. Ya sauka ƙasa. Breakfast ya haɗa ya zuba na ta ya shiga har ɗakin da ya kai mata. Ba tare da shi ɗin ya ci ba. He care about her tun da tana ƙarƙashinsa. Dama kuma tun abin da ya mata ta daina dafa abinci sai dai ya oda ko kuma ya dafa. A tare suka fita bayan sun shirya cikin manyan kaya daga ita har shi har aka isa gurin passport aka yi musu abin da za a yi aka gama. Zan bai kalli inda Farhat take ba. Shi ya dawo ya sauke ta, sannan ya karɓi wayarta da zammar saka mata layi sai tarar da layin nata a ciki. Bai yi mamaki ba, don dama Aunty Umi told him ta mata welcome back na sim nata. Don haka ya ɗauka lambar ta yi mata transfer through bank ya miƙa mata wayar. Thank you. Wannan karin ta gode, amma bata nuna masa jin daɗinta ba. Tana tunanin kamar idan ta nuna masa, ta ji daɗi zai raina mata wayo ne. Sai a yanzu ya kalle ta, sai kuma ya ɗauke kai bayan ta fita daga cikin motar ya kama hanyar asibiti. Misalin biyar saura kwata ne yamma jirginsu ya sauka a Niger Republic sun sami kyakkyawar tarba daga wurin sarkin da magaram wato Sarki Idrisa Abdurrahman Idrisa na biyu. Fake name. Tun daga airport Sultan of the Magaram aka aika da motoci aka ɗauko yarima zain. Mai martaba sarkin da magaram wato Sarki Idrisa Abdurrahman Idrisa na biyu ya yi farin ciki sosai da ganin zain. A bakin ƙofar shiga fadar sarkin ya sa dogaransa suka saka wa yarima zain wata kyakkyawar alkyabba. Da raya ta yi masa wani kyakkyawan kambu aka aje masa takalmin fata. Ɗaya daga cikin ƙannan ‘ya’yan sarki ta zo ta miƙa masa takobi. Kamar yadda aka masa aka yi ma Farhat, sai dai ita a maimakon takobi sai ɗaya yarinyar ta bata ƙwaryar nono. Da yarensu suke masa barka da zuwa ana masa busa har ya iso cikin fadar. Sai wasu dogaran suka zo suka karɓa masa takobin da ƙwaryar nonon da ke hannun Farhat. Sun sami minti 30 a fadar, zan yana gaisawa da sarki da magaram, sannan aka kai su masaukinsu aka tanadar musu da ke can yamma da fadar. Suna shiga Farhat ta yi saurin cikar alkyabbar da ke jikinta ta aje ta shiga bedroom. Kamar wacce ta shiga ɗaki haka ta zauna a banɗakin har ya gaji da jiranta ya tashi ya tura ƙofar banɗakin. Sai ta saurin saka hannayenta ta rufe jikinta. Me haka? Ya za ka shigo kuma ina ciki. Kallonta kawai ya ɗauke kai ya yi fitsarinsa ya fito ba tare da tunanin komai ba. Wanka zan yi ki sauri ki fito. Ya furta sannan ya janyo mata ƙofar. Yana da wani lokacin da ta saka wa ƙofar ki shi kuma ya nufi gurin windows da suka kasance na glasses. Hannayensa sanya a aljihu ya tsaya yana kallon wani ɓangare na harabar gidan cike da burgewa. Domin kuwa masarautar da magaram masarauta ce da aka gina ta akan tsari da al'adun ƙasar Nijar. Sai a yanzu tunanin abin da zai faɗa wa sarki ya faɗo masa a rai. Ya zai fuskance shi da maganar ta ina zai fara. An dai ce tana cikin masarautar, gaske ne ko kuma ƙarya? Wannan bai sani ba. Waye sani ma ko ba ta cikin garin gaba ɗaya? Wace fami da kawai tana masa wasa da hankali ne kawai. Da wannan tunanin ya nufi sitting room yana ta sake-sake a zuciyarsa. Tunanin da ya kamata a ce tun a gida ya yi shi sai yanzu yake yin sa a nan. Bai tsara komai ba, shi dai iyakar abin da ya sani in dai Hafsatu Manga tana cikin masarautar nan da gaske ba zai koma ba sai da ita. Nan ma a cikin windows ya tsaya yana hango harabar masarautar. Wasu bayi ne manya da yara a nan ɓangaren suna ta aikin kaɗa nono da aka samar shi a cikin masarautar. Ƙara matsawa ya cikin glass ɗin yana son ƙara tabbatar da abin da idansa suke hango masa. Bai gamsu ba har sai da ya kai hannu ya buɗe window ɗin. Sai ya saurin barin jikin tagar ya nufo ƙofar fita. Yana buɗewa ya samu dogare har wuce tsaye suna gadin ƙofar. Ku zagaya ta nan baya gurin da ake tatsan nono. Akwai wata ƙaramar yarinya, ku zo da ita, sunanta Hafsatu Manga. Duk suka amsa mata da to, suna mai bashi girma da nuna tsantsar biyayya. Bi suka
tafi biyu suka tsaya suka na ci gaba da gadin kofar. Ciki ya dawo amma sai ya kasa zama, zuciyar sa na ta masa zillo kamar za ta fito. Gurin wanda sai nufa ya tsaya yana kallon yadda take kada gorar. Yana kallon yadda take kada gorar duman da ke hannunta. Bai san lokacin da murmushi ya kubuce masa ba, wanda ya bayyana fararen haƙoransa. Ba zai iya faɗar dalilin da yake saka zuciyar sa kasancewa da Hafsatu Manga ba. Baya iya auna yadda farin ciki da annashuwa ke ziyartar zuciyarsa a duk lokacin da ya ganta. Bai san dalilin da ke hana shi sakewa da walwala ba idan ba ta kusa da shi. Sai dai ya fi alaƙanta hakan da tausayinta da yake. Yana kallon yadda suka saka ta gaba, sai kuma ya juya yana kallon ƙofar ya gagara zama. Kamin su shigo da ita duk ya biya matsu, ana taɓa ƙofar falon gabansa ya mugun faɗuwa. Har ciki suka shigo da ita, ya ɗaga musu hannu alamar ya gama da su, sai suka juya da sauri suka fice. Ita kanta na ƙasa ba ta ɗago ta kalli kowa ba, sai dai ta ji ƙamshin turaren da ta sani, wanda ba ta iya shaidar wane ne mai shi. Tsoron dukiya ya kama ta, tana sauraron a karanta mata laifin da ta yi da kuma irin hukuncinta. Ƙarasawa ya kusa da ita, ya risina ya leƙa fuskarta, sai ya sa hannu ya ɗaga kanta ta fuskance shi. Hawaye ne ke sauka a idanta, hawayen da yake jin saukarsa har cikin zuciyarsa. Ya kasa ce mata komai, yana ta jiran ta yi magana ko ta nuna masa wata alama ta sanayya, amma ko ɗaya. Ta rame sosai kamar ba ita ba, amma kuma ta ci ko ta ɓangaren halittar fuska. Ta masa girma sai dai ba sosai ba. Hannu ta kai ta shafa rigarsa, hannun ya kama ya riƙe, sai ji wani irin sanyi ya ratsa masa hannun. Saurin fisge hannunta ta yi, tana yarfarwa saboda zafin da ta ji sakamakon raunin da ke hannunta. Kin gane ni mama? Ta gyaɗa masa kai, sai kuma ta fashe da kuka, ta rungume masa ƙafafu. Jikinsa ne ya yi sanyi, ya ji wani abu mara daɗi yana zagayawa a zuciyarsa. Ɗago kanta ya yi, sai ya zauna a gurin, ya zaunar da ita kusa da shi, ya sake riƙe hannunta yana dubawa. Me ya samu hannun bulala? Ta amsa cikin kuka. Kwanto da kanta ya yi, jikinsa sai ta ƙara rushewa da kuka. Shi kuma ya lumshe ido ya ɗora kansa sama, yana ɗauke da ajiyar zuciya a hankali. Dama ita ce wacce ka zo nema? Yarinyar da aka kama an tuhumi saboda ita? Ita kanta an tuhumi, na san baka faɗa mata gaskiya ba. Na san da ba ta barka ka zo nema wannan annobar ba. Hafsatu Manga ta yi saurin tashi, zan kuma ya buɗe ido yana kallon Farhat da ke tsaye kansa. Wata uwar harara Farhat ta watsa wa Hafsatu Manga, sai ta juya da sauri za ta fice. Zan ya saurin harƙota. Jikinta har wani rawa yake, kana ganinta ka san a firgice take. Shh, ya furta tare da saka hannunsa biyu ya riƙe fuskarta. Rufe idonki. Ta rufe, ja numfashi a hankali, ta ja, ta sauke. Haka ya ta faɗa mata tana yi, har sai da ya tabbatar nutsuwarta ta dawo jikinta, sannan ya ce ta buɗe idon. A hankali ta buɗe, babu Farhat a gurin, daga ita sai shi ne, Zat, ka je da ni can. Inda kake kaji? Ba na sannan duka na suke sosai, ba su da imani. Ya gyaɗa mata kai, saboda ke ne na zo garin nan mama, da ke zan koma, kuma ba za ki sake nisa da ni ba. Yanzu za mu tafi? A'a, sai sarki ya bani ke tukunna. Ba zai baka ba, ba sa bari a je ko ina. Ta fashe da kuka, sai ya kai hannu ya shafa fuskarta. Zai bari, ni zan nemi haka. Je ki ci gaba da aikinki, an jima za a kawo ki nan. Ta share hawayen idanta, sannan ta nufi ƙofar har ta buɗe, sai kuma ta juya ta kalle shi idanta cike da ƙwalla. Kar ka tafi gabar nufa, da ke zan je. Ba don ta gamsu da abin da ya ce ba, ta saka kai ta fita. Shi kuma ya sauke ajiyar zuciya, yana jin babu daɗi, bai san dalili ba. Ɗakin siyan nufa ya samu Farhat zaune bakin gado, tana sharar ƙwalla. A gabanta ya tsaya yana kallon fuskarta, ita kuma ta gagara ɗagowa ta kalle shi, sai wasa take da yatsunta. Ba za ta iya faɗar abin da take ji a yanzu ba. Iyakar abin da ta sani, ta ji babu daɗi lokacin da ta ga zan da Hafsatu Manga. Rashin jin daɗin kuma ba ta san ne menene ba. Da gaske na bakin cikin abin da ya faru da Anto Ummi ne, ko kuma wani daban ne. Izuwa yanzu dai ba ta iya furta ko kalma ɗaya. Sai ranta yana sosuwa da ganin yadda yake lallaɓa Hafsatu Manga, abin da bai taɓa mata ba tun da ta shigo gidansa. Kuka kike yi? Ta ɗago ta kalle shi da zimmar faɗa masa baƙar magana, sai kuma ta je mata kwarjini. Gashi ya tsare ta da manyan idanunsa. Ɗauke kai sai ta tashi tsaye.
ba dan ta san inda za ta ba sai rukwanin ta janyo ta zuwa kirninsa. Minene ne kuka faɗa min? Wata maganar na faɗa mara daɗi ko me? Tana kokarin kwace kanta da rungumar da ya mata sai duk ta ji kunyar kanta. Kunyar hawayen da ya gani ne. Dan ita kanta ba ta san menene ba. Ni gida nake so gurin mamana. Idan na samu yanda nake so, za mu koma gida gobe. In ya so idan kin huta sai mu je. Mu gansa hakan yayi miki? Ta kasa ce masa komai, ba ƙarya ta yi ba, ta yi mararin mahaifiyarta, sai dai kuma a yanzu ta furta hakan ne kawai saboda tukwaci kanta. Sai dai har cikin ranta tana jin zaman gurin da suka soma shi a yanzu nan ya fitar mata a rai. Duk irin kokuwar da take na fuske kanta daga gare shi bai sake ta ba sai ma ƙara rungume ta da ya ƙirjinsa. Hakan ya sa ta fashe da kuka, I'm sorry, ya furta zuciyarsa kuma tana sosuwa da yanayin da ya ga Hafsatu Manga. Taya zan zai fifita Hafsatu Manga a kanta.